Allah ka da wata bare tuni ma garin nan kan kan gurguje su gobe da me za a yi gashi har Muhammad Annabi Ibrahim mai suna a ƙarshen fati ya zo yana ba da kuɗi saboda mai zuwa mata a wannan menene wannan ita ce iska da hannun kwanan wannan babu kwana ba da wannan ne